Ɗorayi shahararren fitaccen mawaƙin nan wanda aka fi sani da wato Hamisu Breaker Ɗorayi. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abakar Zakin Zakuna TV1. Da Allah dan uwa yana roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. To fatan dai zaka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wannan shahararren mawaki wato Hamisu Breaker Ɗorayi, musamman ma da yadda ya fi ƙwarewa a ɓangaren waƙoƙi irin na soyayya, wanda kuma mawaki ne wanda yake ɗaya tilo musamman ma dai a masana'antar ta Kannywood, musamman ma dai wajen ganin yana fitar da shahararrun waƙoƙi da kuma nishaɗantattun waƙoƙi a cikin faɗin kowace shekara, wanda na fi tabbatar da lallai zahiri idan ka kasance ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan mawaki wato Hamisu Breaker Ɗorayi, ka tabbatar da jajirtaccen mawaki ne kuma fasihin mawaki ne wanda yake taka rawar gani musamman ma dai a masana'antar ta Kannywood.